Maza sun faɗi Part 13. Nan take Sarki Barham ya juya ya dubi gaba ɗaya dakarun da ke bayan sai ce to ku shirya yanzu ne mu ma za mu yi namu gagarumin aikin kamar yadda Sakar Mari ke yin nasa a can dajin Hadramawt. Yana gama faɗin haka ya raba dakarun zuwa kaso uku. Kaso ɗaya ya tura su suka tsare gabashin gidan, sannan kaso na biyu ya tura su suka tsare yamma da kudu, shi kuma ya jagoranci kaso na ƙarshe suka durfafi arewacin gidan sarauta. Su Sarki Barham suka durfafi hanyar da za ta kai su inda surakarsa take. Ai kuwa suna isowa wani babban fili sai suka yi kicibis da Hamsaru. Nan fa aka tsaya cirko ana kallon juna. Hamsaru ya dubi dakarun da ke bayansa su 100,000 ya ce karkasu zuwa kowane ɓangare domin an samu a tsakiya. Kowannensu ya yi yaƙi yaransa, kada ku bari a kama ku a raye sai dai gawarku. Nan take dakarun suka rarrabu, wanda suka rake bayan su ba su fi su 50,000. Ko daga nan haka sai Sarki Barham ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya turbuna fuska. Ya dubi Hamsaru a fasace, ya kai Hamsaru, ka yi sani cewa ko zaki ya faɗi ya fi gaban wargi. An gaya maka cewa ana zama sarki a banza ne? Ai na san cewa da daɗewa mahaifinka yana son ya gaji karagata, amma bai sami damar da zai yi min juyin mulki ba. Sai a yanzu da wannan yaƙi ya taso tsakanin na da Sarki Dariya. Dama na sani cewa za a iya haɗa kai da shi don ganin bayana bisa taimakon mahaifinka wanda yanzu yana tsare a gidan kurkuku. To ka sani cewa ba na buƙatar na kashe ku, kai da waziri ɗan uwana maci amana da kuma mahaifinka. So nake ku je ku taya Nuru zama a kurkuku har zuwa ƙarshen mulkina bisa wannan babban laifi da kuka aikata, domin ya zama babban abin baƙin ciki ga rayuwarku. Ko da Sarki Barham ya zo nan a zancensa sai Hamsaru ya bushe da dariya ya ce, ya kai wannan sarki ka yi sani cewa kada mage ba yanka ba ne. Ku bar ganin dakarunka sun kewaye mu a cikin gidan nan. Hakan ba za ta hana mu cika burinmu a kanka ba. Idan har ka ga yau ɗin nan waziri bai hau karagar mulkinka ba, to ba na numfashi a doron ƙasa. Kuma ka sani cewa ko ba mu sami nasarar kawar da kai ba, da zarar Sarki Dariya ya gama da su Kalmaru a can dajin Hadramawt, babu inda zai dosa sai nan garin tare da miliyoyin dakarunsa, ya cika da yaƙi har gida kuma ya fito da mahaifinmu. Kafin Hamsaru ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Barham ya tare numfashi, yana mai daka masa tsawa ya ce, ƙaryarka ta sha ƙarya, yaro ga maza nan bisa kanka. Yana gama faɗin haka ya ɗaga takobinsa sama. Sai Hamsaru su ma suka ɗaga nasu takubban, aka rugo inda aka rugunsume da azababban yaƙi. A daidai wannan lokaci ne gaba ɗaya gidan sarautar ya hargitse, ihun mazaje game da ƙaramiyar ƙarafa da matan gida da kowa suka rikice. Da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, nan da nan aka kashe gaba ɗaya dakarun sojojin haya waɗanda su Hamsaru suka zo da su. Ya zama na cewa saura mutum biyu kasal. Ana ta faman gurmuzu da su, ba wasu bane face Hamsaru da waziri. Shi dai waziri ya rufe jikinsa da fuskarsa gaba ɗaya, idanunsa kaɗai ake gani a waje. Yana da baƙaƙen tufafi, yana tare gargazar dakarun yaƙi. Ya zame musu alaƙaƙai, an rasa yadda za a yi da shi. Shi kuma Hamsaru an rasa wanda zai kusance shi sai sarki. Kuma sai da suka shafe sama da sa'a guda suna gurguzu, amma ɗayansu ya kasa samun cutar da ɗan uwansa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Hamsaru mamaki kenan, domin shi a zatansa zai iya gamawa da sarki farar ɗaya. Nan fa hankalinsa ya dugunzuma domin ya fahimci cewa lallai dukkan shirinsa ya lalace. Kuma idan ya tsaya ya ci gaba da wannan yaƙi da sarki, komai zai iya faruwa. Ko dai ƙarfinsa ya ƙare, sarki ya sami lagonsa, ko kuma ya rasa rayuwarsa gaba ɗaya. Abu ɗaya ne ya ɗan ƙara masa ƙarfin gwiwa, kuma ba komai bane face jiyo ƙaramniyar ƙarafa a can wani ɓangare daban na gidan sarauta. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa waziri na raye, kuma shi ne ake ta yin wannan ƙaramniya, tun da shi ma ya kasance tsohon gwarzon jarumi mai dakawa maza gumba a hannu. Ko da ayyana hakan, Hamsaru ya shammaci sarki da dukkan dakarunsu, ya daka tsalle sama ya dira akan rufin ɗakunan gidan sarautar, ya kama gudu a kansu, ya nufi inda yake jiyo sautin ƙaramniyar ƙarafa. Ai kuwa shi ma Sarki Barham sai ya daka tsalle sama ya dira akan rufin ɗakin, suka kasa tsere. Lokacin da ya iso inda ake fafatawa da waziri, ya ga yadda dubunnan dakaru suka yi masa rubdugu, sai hankalinsa ya dugunzuma, saboda ya tabbatar da cewa su ma nan da ɗan wani lokaci ƙarfinsa zai ƙare a cin masa. Hamsaru ya ga bayansa ya ga saura ƙiris Sarki Barham ya cin masa. Kawai sai
ya yunƙura kamar zai daka tsalle ya jira inda ake burzin da waziri, amma sai ya juyo cikin zafin nama da shammaci ya doki ƙirjin sarki Barham. Saboda ƙarfin dukan sai da sarki ya baya a sama tamkar an janye shi da majojuwa ya faɗa a rufin wani ɗaki. Hannunsa na hagu ya bugu har ƙashinsa ya tsage ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Kafin ya miƙe tsaye tuni Hamsaru ya juya ya daka tsalle ya jira a tsakiyar dakarun da suka lullube waziri ya turbuɗa su da ƙarfi. Damar da ya samu kenan ta tsayawa dab da waziri ya ce da shi, shirin mu fa ya watse, dole ne mu gudu, in ba haka ba sarki da jama'arsa za su sami nasarar a kanmu, kuma na fuskanci cewa sarki so yake ya kama mu a raye yadda zai iya cin mutuncinmu. Kafin Hamsaru ya gama rufe bakinsa sai suka jiyo takun sawayen sarki Barham a kan rufin ɗakin ya dirfafo inda suke, ba shiri suka sake tarwatsa dakarun da ke zagaye da su, suka kutsa ta cikinsu da ƙarfin tsiya suna masu falfala gudun tsiya. Kawai sai suka sake daka tsalle a sama tare suka dira a kan rufin ɗakuna suka ci gaba da gudu. Suka nufi inda katangar gidan sarauta take. Ko da sarki ya hango su sai ya bi su suka kasa tsere a sama. Lokacin da dakaru masu kibiyoyi suka fara harba su Hamsaru kibiyoyi, amma cikin sa'a ko kibiya ɗaya bata same su ba. A haka dai da ƙyar da su ɗungoshi suka iso inda katangar take. Suka daka tsalle a tare suka haye katangar suka dira a ƙasa. Ashe dama tuni sun tanadi dawakansu a wani saƙo da ke bayan gidan sarauta don gudun faruwar ɓacin rana. Don haka suna dira a ƙasa suka sake rugawa da azababben gudu zuwa wannan saƙo, suka kwance dawakai suka haye gami da zaburarsu da gudu. Daidai wannan lokaci ne sarki Barham ya diro ƙasa a gaban katangar gidan sarautar ya hango su Hamsaru bisa dawakai suna ta tada ƙura. Cikin tsananin fushi sarki Barham ya kurma abin ihu har ƙwalla ta cika masa idanu, domin a sanar ne ya tana cewa ya yi babban kuskure da bai yi tunanin toshe duk wata hanya da su Hamsaru za su iya guduwa ba. Nan take sarki Barham ya ƙwalla a dakaru masu kibau kira, ya umarce su da su hau dawakai su bi su Hamsaru, su yi ta harbin su har sai sun hallaka su, sannan su zo masa da gawarwakin su. Nan take kuwa dakaru sama da 30,000 suka hau dawakai suka zabure su da gudu suka bi sawunsu. A daidai wannan lokaci ne sarki ya ji hannunsa ya yi masa nauyi da yawa. Ko da ya duba hannun ya ga ya kumbura suntum sakamakon tsagewar da ya yi. Da nan take ya kwala wa likitansa kira, nan da nan dakaru suka rugo da gudu dauke da karaga aka ɗora sarki a kai aka shiga da shi cikin gidan sarauta. Likitansa yana biye da shi. Wannan shine abin da ya faru a birnin Zembur yayin da su waziri suka yi wa sarki Barham yunƙurin juyin mulki amma bai samu ba. Al'amarin Simbiya Lazima kuwa lokacin da ta saba Kalmara a bayan da ta farfala da gudu bata tsaya a ko'ina ba sai a can inda suka kafa sansaninsu. Ta shige da shi cikin tantinta. Ashe tun sa'ad da sarki Jaren ya yi masa wannan wawan dandu a gadon baya ya suma kuma har yanzu bai farfaɗo ba. Ko da Gimbiya Lazima ta shimfiɗe Kalmara a shimfiɗa ta ga babu alamun numfashi a tare da shi, sai ta ruɗe kuma ta ɗumauce. A daidai wannan lokacin da ta ji dakaru sun faɗo cikin tantin, sun ritsa ta da makamai saboda ba a san ko wace ce ba. Dalili kuwa shine a can cikin keken dokinta an iske Hussein kwance sanye da tufafinta. Ko da Lazima ta ga dakaru sun kewaye ta riƙe da makamai kuma ga Kalmara kwance a ƙasa cikin mugun yanayi, sai ta yi sauri ta cire hular ƙarfen da ke kanta. Kyakkyawan dogon gashinta ne ya fara zubowa. Ko da dakaru suka yi arba da kyakkyawar fuskarta sai suka ga ita ce, sai dukkanin suka zubar da makamansu suka zube ƙasa cikin biyayya. A daidai wannan lokaci ne likitoci dakarun yaƙin suka shigo cikin tantin, suka shiga duba Kalmaru suna ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Ko da Gimbiya Lazima ta ga likitocin sun shafe 'yan daƙiƙu masu yawa akan Kalmara amma ko motsi bai ba, sai hankalinta ya dugunzuma ainun. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo mata. Bata sani ba. Cikin sauri ta juya jama'a baya don kar su ga zubar hawayenta. Kwatsam sai aka ji Kalmari ya farfaɗo yana mai dogon numfashi game da fitar da wani irin gudan jini daga bakinsa. Kalmari ya yunƙura zai miƙe zaune amma sai likitoci suka mayar da shi kwance. Babban likitan ya dube shi ya ce, ya kai dukkan birnin Zamar, ka yi sani cewa ƙashin bayanka ya bugu sosai kuma ba ƙaramar sa'a kai ba da bai karye ba. Sannan kuma in ba da Gimbiya Lazima ta ci rayuwarka ba, da tuni sarki Daren ya hallaka ka. Wadda jin wannan batu sai Kalmari ya fara kallon mutane da ke cikin tantin. Sannan ne ya hango Lazima ya can gefe ɗaya ta juya baya. Cikin tsananin mamaki Kalmari ya dubi shugaban likitocin ya ce, ban gane abin da kake faɗa ba. Yaya Gimbiya Lazima ta ci rayuwata alhalin tana can bayan sansanin yaƙi a cikin keken dokinta? Kai Hussein me ka juya mini baya?
ko ka saba umarnina ne shi yasa baka son mu haɗa ido. Bana jin wannan tambaya sai Lazima ta juyo suka yi arba da Kalmaru. Cikin tsananin mamaki Kalmaru ya ƙura wa Gimbiya Lazima idanu ya kasa cewa komai. Ko da ganin haka sai Gimbiya ta dubi likitoci da sauran dakarun da ke cikin tantin ta ce ku ba mu wuri. Nan take ko dakaru da likitocin suka fice gaba ɗayansu. A sanan ne Gimbiya Lazima ta zo ta zauna a gefen shimfiɗar Kalmaru da ke kwance ta dube shi cikin murmushi mai taushi ta ce tabbas ni shi na ceci rayuwarka daga sharrin sarki Darian lokacin da ya kai ƙasa yana shirin soke gadon bayanka takubansa. Ni ko sai na dako tsalle daga inda nake na doki ƙugunsa. Na ga lokacin da ya yi sama kansa ya bugu akan garkuwa har haƙorinsa guda ya fita daga cikin bakinsa. Ina mai zaton dai shi ma ya suma kamar yadda ka suma ya kai dirkar birnin Zamar. Na san cewa ka yi matuƙar mamaki bisa jin labari daga bakina. To ka daina mamaki domin tun ina yarinya ƙarama mahaifina yake koya min yaƙi a ɓoye har izuwa girmana ba tare da kowa ya sani ba. Ba don komai ya koya min yaƙi ba sai saboda irin wannan rana. Lokacin da aka fara wannan yaƙi ina can bayan sansani a cikin keken doki domin ba na hango abin da ke faruwa a filin yaƙin. Ballantana na samu damar rubutawa a cikin littafi kamar yadda burina ya kasance, amma sai daga ba na iya hango abin da ke faruwa. Al'amarin da ya lugunzuma hankali na kenan na fara tunanin hanyar da zan bi na je dab da filin yaƙin yadda zan iya ganin duk abin da yake faruwa. Tunda dakaru da yawa sun tsare ni kuma ka ba su umarnin kada su bari wani abu ya zo kusa da ni kuma kada a bar na je ko ina. Nan take dabara ta faɗo min na ribaci Hussein na sumar da shi a cikin keken doki na yi musayar kaya da shi na fito daga cikin keken dokin ba tare da dakaru sun sani ba. Lokacin da na iso sansanin yaƙin da nufin na kalli abin da ke faruwa na rubuta sai na hango kana kwance ƙasa sarki Darian na shirin hallaka ka. Shine na farfala da gudun tsiya na ceci rayuwarka. Wannan shine iyakar abin da ya faru. Ko da Gimbiya Lazima ta zauna a zancenta sai hankalin Kalmaru ya dugunzuma ya dube ta cikin alamun tsananin damuwa ya ce kin yi babban kuskure da baki hallaka sarki Darian ba a wannan lokaci tunda kin sami dama. Lazima ta ce ai idan kuma na tsaya ƙoƙarin hallaka sarki Darian kai kuma za ka iya rasa rayuwarka. Kalmaru ya ce ai in dai sarki Darian zai rasa rayuwarsa rayuwar tawa ba a bakin komai take ba. Ki sani cewa hankalina a tashe yake sosai saboda ina tunanin cewa za mu yi bi babu. Abin da nake nufi shine yanzu gashi a nan za mu yi ragas sarki Darian tunda babu ɓangaren da suka sami nasara a wannan yaƙi. Kuma ina ji a jikina cewa wani mugun abu na faruwa a birnin Zamar. Shin baki tunanin cewa Hamsatu da Waziri za su iya shiryawa sarki wani mugun tugun ba tunda ni da dukkan manyan mayaƙan ƙasar nan ba ma nan mun fito yaƙi? Ko da Kalmaru ya zo nan a zancenta sai hankalin Gimbiya Lazima ya dugunzuma ainun da san sa'ad da ta dafa Kalmaru ba ta ce ya kai jarumi Kalmaru yanzu menene matakin da ya kamata mu ɗauka? Sa'ad da sarki Kalmaru ya ji wannan tambaya sai ajiyar zuciya sannan ya ce bai kamata mu yi gaggawar ɗaukar wani mataki ba tunda ba mu san abin da abokan gaba ke shirin yi ba. Ba mu sani ba ko za su ci gaba da wannan yaƙi ko kuma ba za su ci gaba ba. Yana gama faɗin haka sai ya ƙwalla wa shugaban likitocin kira. Shugaban likitoci ya shigo. Kalmaru ya dube shi ya ce tsawon wane lokaci zan iya miƙewa na ci gaba da yaƙi? Likita ya yi ajiyar numfashi cikin alamun karayar zuciya ya ce ya shugabana aƙalla kwana biyu. Ko da jin haka sai hankalin Kalmaru ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Ya tura aka kira manyan dakarun yaƙinsa da zuwansa sai ya dube su ya ce daga yanzu Gimbiya Lazima ce shugaban wannan yaƙi ita ce za ta ba da umarni ku bi idan kuma abokan gaba sun janye sun bar sansaninmu sai mu ma mu janye amma yanzu ina son a tashi manzo ya tafi zuwa can birnin domin ya gano halin da ake ciki domin ina zargin cewa akwai abin da ke faruwa. Nan take dakaru suka durƙusa gaban Lazima suna masu yi mata mubaya'a sannan kuma aka tashi manzo da sauri ya tafi zuwa birnin Zamar. A can sansanin sarki Darian kuwa lokacin da aka shigar da sarki Darian cikin tantinsa aka shimfiɗe shi bisa shimfiɗa a matuƙar galabaice sai ya fashe da matsanancin kuka ya kama rusa ihu har sai da dakaru suka danne shi. To jama'a a nan za mu kwana sai a dakaci zuwan shiri na gaba.